Gobe ta Allah ce, Allah masanin gobe. Ita gaskiya guda ɗaya ce, za ta ci gaba da zama ɗaya har abada. Sai dai ita kanta gaskiyar tana buƙatar mutane guda 4 wanda zai furta ta, wanda zai fahimce ta, wanda zai karɓe ta, wanda zai ba ta kariya. Waɗannan su ne za su zamo masu isar da gaskiya. Sai dai a tsari da ɗabi'a ta ɗan adam, kowa da yadda yake mu'amalantar ta. Wani zai furta ta kawai amma ba zai yi amfani da ita. Zai furta ta kawai amma a fatar baki. Wani kuma zai karɓe ta a matsayinta na gaskiya amma fa ba zai yi amfani da ita ba. Wani zai karɓe ta a zahiri amma a zuciya ba da gaske ba. Wani zai ba ta kariya a matsayinta na gaskiya amma in ta dace a yanayin da yake so ya karɓe ta din. Mafi munin cikinsu shine wanda ya santa, ya fahimce ta, ya yarda da gaskiyar ce amma ba zai yi amfani da ita. To kuma dai menene? Ka yi ƙoƙari ka san wanne kaso kai ka faɗa daga ciki. Gobe ta Allah ce, Allah masanin gobe.